Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka. Ga masu buƙatar kallon videos na comedy na nishadantarwa da sauransu, ku je Kamal Aboki channel a YouTube. Idan kuka shiga, za ku ga videos da dama, sannan kuma za ku idan na ƙararra wannan, to subscribe saboda ku duka samun information duk lokacin da sabon video ya zo. Ha ha ha.